fara kyakkyawa, yarda da ni da ke mi aure. Farko na sanya sarki na, Allah mamallakin raina, shine ya kage kalbina, wato zuciya a kirjina. Da dodobin salatinka a gurin cika makin halittinka, wannan da ke hani ai shirka sallarsa ce rukun aure. Yarinya fara kyakkyawa, yarda da ni da ke biyu aure. Yarinyar yanzu zan yi misalin da farin gani, hakikatin kyakkyawa ce kuma ga farin jini. Mai kyau na dare sai in ta yi an gani, a tunkare ta da zancen so kai da kwarjini. Kyawun surar ta ya ruɗe ni ta ce nake son aure. Mai kindiri da kyan sura, farin idowa ne madara, hakwaranta da ta dara ga wushiriyar jikinsu kyakkyawa. Ya yar gida da dattako, kokon badar gana miko, kara waso zuma mai danko, zakinta zai rike aure. Yarinya fara kyakkyawa, ke raina yake son aure. Yarinyar abin da ya sani na ce ita na fi so, domin kyawawan halayenta masu kyau na so. Ga tarbiya da alkunya irin hali da so, ladabi biyayya a gurin mace namiji ya fi so. Yarinya ke nake so, ke na so kyawun hali ke nake so. Shawara game neman aure, ka nisa hankalin ka tattare, in har ka je neman aure to mace mai tarbiya kai aure. Shawara game neman aure, ka nisa hankalin ka tattare, in har ka je neman aure to mace mai tarbiya kai aure. Ya dan uwa abokina, na kira da bakina, in ka ji amsa zance na zama tsokaci akan aure. Nemi yar gida da dattako, zama ku zai biyin garko, amma ka roƙi sarkin iko, zaɓinsa ya fi kyau aure. Aure ne na zamanin yanzu nan ni da na gano, ta muka da auren yana yin yanayi da ɗanɗano. Sai a shekara kan a yi aure so da ɗanɗano, amma da an yi auren matsala ta gingino. Me ke jawo wannan rashin fuskantar juna kafin yin aure? Shawara game neman aure, ka nisa hankalin ka tattare, in har ka je neman aure to mace mai tarbiya kai aure. Ke yarinya mai ilimi mai tarbiya, ni ke rai yake son aure. Ke yar yarinya mai ilimi mai tarbiya, ke ce kika ja ni ke son